tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Abba, haka yanzu ina cikin karatu yanzu yana batar da ni. Kuma na ci mai ya bari ya iya bani. Ku me yasa ba za ku dinga barin mutane su karatu ba? Yazid! Ta'al! Me yasa tana karatu kana shirin mata karatu? Na ce ta koma ɗayan ɗakin ta. Ke me yasa ba ki koma ba? Ke me Zuwa yayyatar da ni. Kai ka san ta riga ka shiga ɗakin kuma kake damunta? Me yasa ba ka karatu a hankali? Ina yin karatu da ƙarfi ne saboda imani na ya karu. To ke kuma zauna a nan ne karatun tare, kai kuma ka shiga ɗakin. Ga shiri na musamman ya zo sai ku gyara zama ku yi kallo. Ga shiri na musamman ya Na yi mai wayo, na zauna a kwarinsa da abana. Za ki san wanda ya wayan yanzu nan za ki biyo min tun daga izu da inda kuke. Muje yanzu a fara. Yazid kawo min Qur'anin. Ga shiri na musamman ya zo sai ku gyara zama ku yi kallo. Ga shiri na musamman ya zo sai ku gyara zama ku yi kallo. Ga shiri na musamman ya zo sai ku gyara zama ku yi kallo. Ga shiri na musamman ya zo sai ku gyara zama ku yi kallo. Me gida ka ga abin da nake faɗa maka ta share ɓangaren ta bata share ɓangare na ba. DJ, me yasa duk gobarar da ake haɗa a cikin gidan nan ke ci? Me yasa ba za ki canja wannan halin naki ba ne? Ai dole ka gaya ka ta kure ka ɗaki ta baka abinci ka ci sannan ta baka kuɗi ka fito mun kuma ko oho. Tab, har abin ya kai haka? Ke dan larabe mana baki a rubun kuma ka. Wallahi sai na ga tsohonki. In ba haka ba za ki tarwatsa min gida. Wannan matar wallahi za ta tarwatsa min gida. Na ce ka furwa gudu dan Allah ka furwa gudu. Na ce Dai na ga miki sai na ga tsohonki. Tab, akuyar ɗaura har ta samu sake? Na sa da ke ne? Na sa da ke ne don za tsoro kamar farakura kin isa ki tsaya. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka Jamil, ko sallama ba mu? Kai dai bari wallahi matan gidana ne suka caja mun kai wallahi Allah. Ni wallahi yanzu ba a daina damban nan na gidanka ba. Ni wallahi da ba dan yaron da yake tsakanin mu ba ma wallahi da tuni na sake ta. Ka daina faɗin haka. Ka tashi kai ka zo mu je mu ga uwanta. In fera da sata da dawa da wari. Wai me wannan shataran yake faɗa ne? Share shi, tashi mu tafi. Iliya, in wani ya zo sai ka ga mai muna nan zuwa. Za ka raka shi ne ko me aka yi da jaki sai ya ci kara? Za ka raka shi ne ko me aka yi da jaki sai ya ci kara? Ko me aka yi da jaki sai ya ci kara? yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka Ya ka kan ɗauki alawa? Ba Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Shiri ne mai faɗakarwa, nishaɗi ilmantarwa. Afirka Yaya, wannan jakuna ka zo mu ci. Ke wannan ne, ke wannan ne. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba ma ni da gidan sarkana na ga dama ba sai in danna kai ba. Bismillah kullum. Ya sanyin na. Da fara Na ba in je ke tafi da ni. A kai, na kai na da ko da hakuri. ka bar shi a fara abin da ya. A baba wannan magana ni da shi ne a tsakanin mu. Baba na ji kan gidan namu yana ƙarshe sai ka ce ɗaya ga sallah. Alhamdulillah kudin nan sun sa dama
a bashi wani ita kamata sai ta je ta gaisa da jikokinta wani ka je da kanka in ya so ma ka gaisa da su haka za a yi ba abincin a'a ka bar shi yau da azumi tashi mutum ruwan wanke hannun mana. Habiba ruwan wanke hannu. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Abinci da ya nuna. Katibi ta ce, mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan. Kuma abinci na nuna albarka, tun da baki ina albarka. Kai Yazid, ka tsaya wasa kanwata ta gama girkin kai baka gama ba? Ga nan na gama ina zuwa. Ki tashi je. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, shiri ne mai faɗakarwa. Kafin yanzu mu fara sa abinci faɗa mana cin abinci. Kafin fara cin abinci a yi bismillah sannan a ci da hannun dama sannan kowa ya ci gabansa. Kowa ya ci gabansa. Mama kin ga abin da ta juya naman gabanta ko? Ai wasa take. Nishadi ilmantarwa, Afirka TV tawa ta shirya domin yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Ka tashi kai sallah. Allah ki kyale ni, jiya karfe nawa na kwanta ne, biki ga aikin da na bani ba, biki ga ban shigo daki ba. Rana fa ta fara fitowa. Na ce ba zan yi ba ne, ai zan yi. Ita dai sallah da lokacinta. Get out dan Allah, get out from here. Kaga dai yaran mu kullum tasowa suke suna ganin abin da muke. Get out, leave me alone. Ni dai akan sallah ba na tsoron fushinka. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Shiri ne mai faɗakarwa, nishaɗi ilmantarwa. Afirka TV tawa ta shirya domin yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Lallai ma 'yan nan. Kwanan sa'anki ne da zaki zo ki ɗauka? Lallai ma 'yan nan kin samu matsayi. To nan ba kujerar sa'anki ce? Ko kin gama ma aikin da na saki? Ba ni nan. Tashi ki je ki aikin da na saki. Please, ma bana so. Ni na bata. To kujerar wace ta zauna? Ni na ce ta zauna. Kawo na. Kulwa ta so. Zauna. In ga sauri ke ci. Yaya mutu da wani. To ki sauri ki gama ki zo ki aikin da na saki. Lallai ba ni ne akan aiki ma yake zubar da yawa yake. Ni ba ma sa aiki da kika koyi tausayi. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Shiri ne mai faɗakarwa, nishaɗi ilmantarwa. Afirka TV tawa ta shirya domin yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe. Ai mutumin nan da muka je kunya ya bani.
Wai ka san me ya ce min da muka je? Wai ai abin duniya sai ana bin sa a sannu. Wai kuma wai kanshin nama wai ya je yana ji. Wai ko yau ɗaya ga sallah ne. Ai kuwa ya kai zulama kan wani kwano. Sai na ce ai azumi muke. Ya dinga jin haushi na. Ko me aka yi da jaki sai ya ci kara? Dama ka faɗa. Sai ya ci kara. Dama an ce aljanun ka farare ne. Mutumi na ka wuce ne. Wallahi wata shawara na zo da ita ne. Ai ka san matan gidan na ɗaya ta samu kuɗi ɗaya kuma ita ce take taimakawa gidan. Lokaci. Shi yasa nake son ka mutumi na, wallahi shi yasa nake son ka mutumi na. Kai fi ko mana abincin nan mu ci. Kai ya lamushe ai ya lamushe. Wai me mahaukacin nan yake zuwa nan majalisa yana yi cutar da mu yake yi. Ka rabu da shi tashi ka zo mu je gidana a zira mu. Za ku goma? Ran bana maganin zoman bana. Ran bana maganin zoman bana. Ran bana maganin zoman. Kana jin abin da mahaukacin nan yake faɗa sai fa yi mun baki zan fa man fa. Rabu da shi. Ran bana maganin zoman bana. Ran bana maganin zoman bana. Ran bana maganin zoman bana. Salamu alaikum abokina na ganka na ce. Na dora mun na je wasu yarwa ina da na kwanta nan. Malam ya tambaye ka ba. Allah wa wani ne ba shi da kuɗin da zai yi da makaranta shine nan ka dora mun tallan je dan samu. Zan gaya babana da Na gode Allah sai tarin jama'a gidan ku. a sai gyaɗa marau marau a sai gyaɗa marau a sai gyaɗa marau a sai gyaɗa marau duk mai na wanka sai gyaɗa marau marau a sai gyaɗa marau marau a sai gyaɗa marau marau a sai gyaɗa marau. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Shiri ne mai faɗakarwa. Assalamu alaikum. Dijan galata mai gari ba auren talaka ba, talaka mai noma da sassaɓe. Dijan galata mai gari ba auren talaka ba, talaka mai noma da sassaɓe. Wai ya aka yi kuɗin nama sun shigo ne? Nishaɗi ilmantarwa, Afirka TV tawa ta shirya domin yara. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara.